mun samu takarda daga wata kungiya ta wasu lauyoyi da suke rajin kare demokradiyya a Najeriya daga kotu wanda suka kai ƙara cewa majalisa ba ta da hurumin yin wannan bincike. Abu na biyu, za mu girmama kotu a matsayinmu na masu yin doka. Za mu faɗi matsayinmu ko kuma za mu shiga da takardunmu kotu domin tabbatar da kotu cewa muna da hurumi kamar yadda suka yi ƙalubale. Abu na uku shine za mu ci gaba da aiki na kwamiti domin ita wannan kotun babu wata oda da ta bayar cewa mu daina aikin wannan kwamiti. Abinda muka gani shine kowa ya rike matsayinsa, shine abinda ake cewa da turanci maintain status quo, kowa ya rike matsayinsa. Saboda haka ya danganta da yadda ka fahimci wannan, amma idan mun je kotu ranar litinin wataƙila an samu wata fassara sabanin wadda muka fahimta, to kuma sai mu san abin da za mu yi. Kamar yadda suke faɗa, kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 128 da 129 babu wani kauma a cikinsa. Ya bayani na doka da ta bewa majalisar dokokin Najeriya na jihohi ikon bincike kowane iri na bincike. To amma har kowane lokaci dan adam yana da irin fahimtarsa. Idan wasu suna ganin ba a da wannan hurumi suka je kotu, ita wannan kotu mu a matsayin na masu doka ya kamata mu girmama ta, mu je mu ji abin da suke faɗa, mu kuma gaya wa kotu ta mu da'awar cewa muna da hurumi, kuma abin da kotu ta yi za mu girmama kotu kamar yadda ne bayani a baya. Mu a matsayin na masu doka ne kuma ɗalibin kotu ne, musamman ita wannan kotun jihar Kano wadda ta ba mu wannan doka ita na fito daga aikin da nake da ta yi. So da haka mu masu biyayya ne da aikin kotu, za ku ci gaba da girmama wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.